أحمد الله إلهي ذا الكرم حمد ماض في زحام النعم ملتقى شبلي لتعزيز القيم ملتقى يسعى إلى أعلى القمم مرحبا يا مرحبا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للحسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله فاتقوا الله وأطيعوه وعظموا الله في هذا اليوم العظيم الذي قال الله تعالى فيه فإنه من أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى لقوله سبحانه وتعالى وأذن في الناس في الحج وأذن في الناس في الحج يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع وننهر من فعلها فقد أصاب سنتنا ومن ذبح قبل ذلك فإنما هو لهم قدمه لأهله ليس من الشرك شيء لأنه سبحانه وتعالى يقول قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ولذلك نحمده سبحانه وتعالى على ما حبانا وأشكره على ما أعطانا. فإنكم تتقربون بأعمال الصالحة وتتقربون بأضاحيكم يا من تريد الله تبارك وتعالى بالبلاء في الدنيا والآخرة. عليكم بامتثال أوامر ربكم وأقصروا الصلاة على نبيكم ولا تجهروا القرآن حتى يكون يوم القيامة شفيعا لكم. اليوم يوم العيد وانشروا الفرح على من وجوهكم. صلوا أرحامكم وجيرانكم وقروا كباركم وارحموا صغاركم. تعاهدوا زيارة مرضاكم وتصدقوا على فقرائكم وأحسنوا ألسنتكم ولا تنسوا الدعاء على موتاكم. وبالمعروف والإحسان عاشروا أزواجكم. احرصوا على تربية أبنائكم وبناتكم بالصلاة. كونوا لهم قدوة حسنة لتروا ثمرة تربيتكم. وأكثروا لهم بالدعاء بالصلاة لتزين حياتهم وسعادتكم.
وأنتم أيها الأبناء اتقوا الله في والديكم وأطيعوهم كما أمركم تبارك وتعالى. فالبر بالوالدين واجب عليكم وهو سبب للتوفيق في الدنيا والآخرة. عباد الله، إذا اجتمع الجمعة والعيد في يوم واحد أن صلاة العيد فرض لقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وصلاة العيد تطوع ليس من الخمس صلوات. وإذا دل الكتاب والسنة والاتفاق على وجوب صلاة العيد ودل الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم على أن صلاة العيد تطوع لم يجزئك فرض بالتطوع، وبذلك يجب عليك أن تذهب إلى المسجد لصلاة الجمعة كما بين ذلك قول الله تبارك وتعالى: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. إن الله تبارك وتعالى أمر كل شيء فبدأ بنفسه وصلى بملائكته وقال من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين واجعل كيدهم في تضليل وانصر عبادك الموحدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بكيد فكيد كيد شديدا يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولعلمائنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hukuma tana magana na farko akan abubuwa da yawa, musamman akan wannan rana wadda muke rana ce ta sallah, kuma sallar idi babba. Saboda haka ya ku bayan Allah mu yi tsoron Allah, mu yi ma Allah da'a, mu girmama wannan yinin. Idi ne mai girma, mu girmama shi shine da ibadodi daban-daban. Shine yana daga cikin jimuni mafi girma wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sai mu gode ma Allah da Allah ya nuna mana wannan rana na cewa akwai da yawa daga cikinmu, wasu suna kabari, wasu suna gidan likita, wasu suna gidan kaso, wasu suna gida kwanci ba su da lahiya, ba san su bane, kuma mana ba su suka zaɓa ba, bari su zo su zamana su kasa tafowa nan. Saboda haka mu yi godiya ga Allah, mu nemi kusanci ga Allah da ayyuka iri daban-daban na kwarai, musamman layya a wannan yinin. Saboda a wannan yinin daga huduwar rana har faɗuwar rana babu wani aiki da ɗan adam zai yi wanda ya kula ya samu lada. Lalle guduwa kuma ita layya yana daga cikin nuna godiya ga Allah. Na farko Allah ya nuna ma wannan rana guda ce rak a cikin shekara, to Allah ya nuna ma ita. Yana daga cikin godiya ga Allah akan haka, kuma Allah ya hore ma abin yin layya, kuma Allah ya baka lafiya. Duk layya tana daga cikin godiya akan haka. Lalle hakika duk wanda yake son tsira duniya da lahira, to wajibi ne akan shi ya zama mai bin umarnin Allah, kuma saboda haka ya zama mai yawa salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kan mu kaurace mu Qur'ani, ma'ana ya kasance alqur'ani kullum muna tare da shi, mu aiki mu karanta, mu aiki da abin da yake umarnin mu, ba mu aikata ba kawai da baki amma a gabbai da zuciya babu Qur'ani tare da mu. Wannan hasara ce. Haka hakika in muka rayu Qur'ani na tare da mu kowane hali,
to hakika in an tashi kiyama Qur'ani zai cece mu. Ya ku mutane mu san wannan yini ne mai tarin albarkoki, mu raya shi da ibadoji ba da sabon Allah ba. Za ku ga da yawa daga cikinmu musamman matasa wannan yini suna raya shi da sabon Allah, na cewa ba su tunani Allah ya kawo su wannan rana kuma ga su lahiya lau, su yi ma Allah godiya. A'a, yanzu sabon Allah za su yi, yanzu abun takaici, abun bakin ciki, tun da sahi akwai waɗanda suke sauko gidan a hilin balo, abinda ake buƙatar kabarbari da salati ga annabi da hailala da hamdala, amma da yawa akwai waɗanda hilin balo suke sauko har lokacin idi suna hilin balo sai da bayani za su tawo idi. Wannan ba karamar asara ce, ba karamar tafiya ba. Dan mu sani ana samun albarka gaba ɗaya ta rayuwa ga yana Allah ɗaya. Babu yadda za a yi rayuwa ta yi albarka ta amfani ka amfani wani sai kana yi ma Allah ɗaya, amma matuƙar sabon Allah mutum ya sa gaba to ba shakka hasara ne, hasarar duniya da lahira sai ya yi ta. Saboda haka yini ne mai girma, wato yini ne mu watsa alkhairai da farin ciki akan duk wani wanda yake gefen mu sadar da zumunta ga 'yan uwanmu da makwabtanmu, mu girmama manyan mu jin kai ga yaranmu, wato mu kasance kuma muna kai ziyara ga marasa lafiya. Saboda in muka diba ire-iren waɗannan yinonin ana mancewa da marasa lafiya, alhali wasu na likita wasu na gidaje, to wannan kai musu ziyara yana daga cikin abin da zai sa ka tuna cewa lalle duniya babu yadda za a yi wata alƙai ta zama lokaci guda. Ma'ana mai yiwuwa wata rana kai ma kana cikin wannan halin, ranar sallah kana kwance likita ko gida. Mi sadaka ga talakawa kuma mu kiyaye harsunan, ba komi bane za mu bari. Kada mu mance da addu'a ga mamatan mu kuma da suka rasu, kuma mu ci gaba da aikata ayyuka na alkhairi da kyautawan zamantakewa da iyalinmu da yan uwanmu da makwabta da kowa da kowa, saboda wannan shine yake amfana kai, amfani wanda ke tare da kai. Kyautawan mu'amala, amma cikin yin su sallah su azumi wannan kai ɗaya ne suke amfana, amma kyautawan mu'amala ita ce za ta amfane ka, ta amfani wanda ke kusa da kai, kuma ita ce za ka bar duniya a ita tunawa da kai ana addu'a Allah ya kanka, Allah ya mara hama. Kuma wannan shine cin riban zaman mutum cikin musulmi da musulunci. Kuma mu yi kwaɗayi game da tarbiyyar 'ya'yanmu, mazansu da mata, kuma 'ya'yan nan namu su kasance mu abun koyi ne gare su, ma'ana da maganganunmu da ayyukanmu suke ganin maganganu ne na kwarai, abun sha'awa suke gudana. To in muka yi haka ba shakka tun daga duniya za mu ci ribar su kafin zuwa lahira. Mu yawaita addu'a gare su, Allah ya gyara su, Allah ya gyara zukatansu, kuma Allah ya kare su da dukkan kowace irin musiba, don su yi a rayuwa kyautawa, su amfani mu, su amfani wasu mu. Ya ku ɗa'a kuma ku zama masu ɗa'a, ku yi tsoron Allah game da mahaifa, ku yi musu ɗa'a. Ɗa'a gare su wajibi ne, ba wai mutum ya ga dama ba. Ɗa'a gare su wajibi ne, kuma yana daga cikin abin da ke sa yaro Allah ya bashi dacewa a rayuwa. Ba na duk abin da ke na kwarai sai Allah ya datar da shi, duk wani abu wanda ba na kwarai ba sai Allah ya kwatar da shi. To da ɗa'a ga mahaifa ɗa yake samun wannan tsira ke na duniya da lahira. Ya ku mutane, a duk lokacin da wannan rana ta idi ta haɗu da ranar juma'a, ba da rana guda ɗaya ita ce wannan rana, yau muna ranar juma'a kuma ga yau ranar sallah, to ba shakka mu sani sallar juma'a farilla ce, saboda faɗa Allah tabaraka wa ta'ala take cewa ya ku masu imani idan aka yi kiran sallah, ma'ana a ranar juma'a ku bar saye da sayarwa, kowa ya tafi ma'ana masallaci a yi sallah. Ma'ana a duk lokacin da aka kiran sallah, musamman inda ake kiran sallah na biyu, sai aka kiran sallah na biyu, to wannan lokacin haramun ne saye da sayarwa. Ita ko sallar idi sallah ce ta nafila, ba ta daga cikin salloli guda biyar na farilla. Abinda alkur'ani da suna ta ma'aiki da ittifaqin malamai gaba daya ya ta yi akan haka. Sallar juma'a wajibi ce, wato sallar idi ita kuma tana daga cikin mustahabbi sunna. Lalle hakika musalli sallar idi in mutum ya yi ta ba ta isan wa mutum a ce shi kenan a'a ko bai je juma'a ba. Ba shakka malamai gaba ɗaya na mazhabobin nan guda hudu, tun daga Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, gabaki ɗaya sun tayi akan ba shakka sallar juma'a tana nan yanzu matsayinta na farilla a ranar juma'a. Ma'ana dan an sallaci idi
to kuma ba shakka za a je a sallaci juma'a. Shine wato da yana daga wannan yini da yana daga cikin yini mai tarin yawa mai albarka. Wato duk lokacin da ya haɗu da ranar idi ga da ranar juma'a, to ba shakka kamar yadda hadisi ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki yake cewa wato waɗanda ma'ana hadisi wannan wanda ake magana kai shi, abinda malamai suka fasarta hadisi kuma suka fahimta hadisi yana nufin manzon Allah yana nufin wanda suke ƙauyawa na can nesa da garin Madina, in sun koma gida to su ba sun zo juma'a ba garin Madina, su tsaya can garin su sallar azhar. Amma ba manzon ai cewa mu za mu je juma'a, haka manzon Allah ya ce su da suke garin Madina za su je juma'a. To shine malamai suka ce yanzu kuma halin da ake ciki masallatan juma'a Allah ɗaya san bakin su, da birni da ƙauye akwai masallatan juma'a. Magana cewa mutum ya yi sallar idi ba zai je juma'a ba, to wannan magana ce kawai a yanzu wannan halin da muke ciki sai son zuciya ce mutum zai bi kawai, amma dole ne mutum ya je ya sallar idi. Shine wato yana daga cikin wato wannan yini yana daga cikin sunnonin wannan yini, ma'ana akwai ranaku guda uku na bayan wannan yini, akwai kabarbari waɗanda ake bukata, ma'ana shine Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd. Wannan ana bukatar ai waɗannan kabarbari bayan kowace sallah ta farilla, tun daga juma'a din nan har zuwa rana ta uku bayan sallah, ma'ana asuba ta uku bayan sallah. Shine wato kuma wannan kabarbari ana yin su kafin ai azkaru na wanda ake na ƙarshen kowace sallah, saboda wannan ya tabbata daga sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina, ma'ana ma'abuta ƙarni na farko. Hadisi ya inganta daga Ubaidullah ya ce hakika ya halarci idi tare da Usman bin Affan kuma wannan idi ta yi daidai da ranar juma'a. Usman bin Affan ya yi sallaci sallah kafin ya yi hutuba, sannan ya yi hutuba. A cikin hutuba ce ya ku mutane ku sani wannan yini namu a juma'a da ranar idi sun haɗu, wato duk hakika wanda ya ga ma'ana waɗanda suke can ƙuryar gari, ma'ana wanda suke can ƙauyuka daban-daban nesa, wato in suna iya tsayawa garin Madina mu yi sallar juma'a su tsaya, in kuma ba su iya tsayawa za su ta gidajensu, to in sun je can gidajensu su yi sallar azhar. Amma mu za mu je mu yi sallar juma'a kamar yadda aka umarce mu, ma'ana kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ma'ana ya umarni. Ma'ana kada manta ne da waɗannan kabarbari, kuma ranakun nan guda uku na bayan sallah ranaku ne na ci da sha. Malamai suka ce ranaku ne in kwadi ba sun yi daidai da ranaku waɗanda wanda ke azumi uku a cikin kwanaki kowane watan kwana uku, ma'ana sha uku ga wata 15 sha hudu 15. To su ne ko da mutum yana irin wannan azumin, malamai sun ce waɗannan ranaku guda uku ya ƙetare su kwanaki ne na ci da sha, na godiya ga Allah da ambaton Allah, tasbihi dare da rana ko mata da maza, wannan tasbihi da cikin kasuwanni da kan hanya da cikin mota da wuraren zama da gidaje da kowa waɗannan kabarbari, kuma ba wani zai ke badawa ba ana amsawa. Malamai suka ce yana daga a masallaci an kare sallar jam'i, in mutum ko liman ko wani daga cikin mamu yake ga kamar an mance da waɗannan kabarbari, yana iya daga sauci ya ce Allahu akbar Allahu akbar, dan ya tunatar da mutane su yi waɗannan kabarbari. Amma magana wani na badawa wani na karbawa, to wannan ba shakka ba tsari bane daga cikin na musulunci, ma'ana kabarbari ne masu tarin albarka, kuma kabarbari ne da suke nuna godiyarka da girmamawa ga Allah na cewa Allah ya kai mai iko, Allah ya kai mai ba da umarni, shi ne ke halitta kuma shi ke ba da umarni. Saboda haka ya ku bayan Allah mu yi tsoron Allah ta kowane hali, musamman mu gyara mu'amalar mu, nan ne ke da babban matsala. Mu gyara mu'amala, mu san bayan Allah ne mu, na cewa akwai ranar fa da za mu zo mu tsaya gaban Allah, komi ta daɗe diyan da kaji ana cewa za a tashi kiyama
har yanzu shiru, to ba Allah man cewa ya ba koko a ba ana can ana shirye-shirye bane har zuwa kare shirye-shiryen ba a kawai lokaci ne bai ba na saboda cewa ma'amuru sa'ati illa kalamin basar abu a ƙara saboda ga tsoron Allah kuma wannan rana ce ta yi ma Allah da godiya ga Allah da sadar da zumunta da kinyin ayyuka ne na alkhairi ba rana ku bane na saban Allah dan da yawa kun ga musamman matasa da 'yan mata da samari masu amfani da irin wannan rana mai tarin alkhairai su da suke amfani wurin saban Allah wannan mutum ya sani wallahi mutum yana ɓata rayuwar shi zuwa gaba in Allah ya mutum tsawon kwanuka lokacin da banyanci zai kama shi zai gano kuren shi ashe lokacin da yake yaro mai karfi mai lafiya madadin ya yi amfani da waɗannan dama da ya samu wurin ma Allah ɗa'a to sai aiki da shi wurin saban Allah to lokacin kuma kaskanci da wahala da musiba za ta lullube mutum amma in mutum ya yi amfani da yarintar shi ya yi ma Allah ɗa'a ya ma Allah biyayya a lokacin da girma zan iske shi to lokacin kuma da daraja da ɗaukaka da soyayya ta Allah da mutane kuma Allah duk zai yaɗa wannan soyayya cikin mutane kuma da cikin mala'iku saboda mu yi ma Allah da'a saboda haka Allah ya taimake mu Allah ya ba mu dacewa Allah ya tabbatar da mu akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ka zauna da garin mu lafiya Allah ka zauna da kasan mu lafiya marasa lafiya na gida da asibiti ya Allah ka ba su lafiya kuma Allah ka sanya wannan rashin lafiya ta zama kafara gare su masu yi ma addinin Islama hidima ta kowane bangare ya Allah ka taimake su kai albarka gare su kai albarka ga duk abin da ka ba su haka nan akwai yan uwa musulmai da suke cikin musiba wurare daban-daban cikin duniya ya Allah ka yaye musu Allah ka ba su kwanciyar hankali Allah ka zauna da su lafiya kuma Allah ka ba mu ikhlasi da duk aikin da za mu aikata karami da babba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum حمد ماض في زحام النعم ملتقى شبل لتعزيز القيم ملتقى يسعى إلى أعلى القمم أهيد الكرم حمد ماض في زحام النعم ملتقى شبل لتعزيز القيم ملتقى